hanzari da kifaya su da kuma mun da kyau gwade a cikin dirandimi ko mangaji ta ci clip chain ko wace wuce dirandimi hello yes prophet your life yes hanzari da kifaya ai ta tsombo a cikin dirandimi ko da kuma jofin din ne zama ya anje ki cewa gwade da nan gon gon da kifaya We might have Fantastic. Looking forward to seeing you. Thank you so much.